tana haka wai ta siya abu na faɗi mata ta daina siya abubuwa haka komai ta gani ta siya gwalima rake aya shinkafa alele yanzu cikin wani tusa da ta yi mako wallahi mun kusan mutuwa ya isa to shi kenan yanzu amma ka jira shi maybe yanzu nan za ta dawo kasin si ba ta dadewa take dawo ni dai ban san lokacin da Hausan ka zai dawo daidai ba a mutun da an haife mu a Ibadan mun shekara mun shirya nan ba ma Hausa mu ta ki sayawa daidai ana yanda ta gida Assalamu alaikum. Ai Allah, kai wani zuba kake da Allah madam. Ba na son ki ringa saka wannan fuska wallahi. to yanzu kuma me ya faru Na hisrita ya kike? lafiya Ya gida. ya kake Alhamdulillah ko da. na zo kuma na ganshi shi kadai kuma ka aika a kira ni Na dan zaga bana ne, na dan yi waya ne, dad ina ne kira ni, kin san waya kana son sirri. kenan ka je kashi shine zaka ce min dad ɗinka shine waya kenan Me ya ga muke ne? Ƙarya fake fuka fake munafiki ne ko wannan fa? kamar ya munafiki ce min yayi ba abin da baka ci to taya ba za ka yi kashin ba mu ne muna kariya Ba na son munafurci ba, ki daina da magana ga nan wallahi. ba gaskiya mu faɗa mata ba yake sai muna kariya ka san me ne last warning zan maka bari nan faɗa maka abin da baka sani ba kar ka ƙara zuwa wurin dama an ce mun kai ka zantanka yayi wa ban yadda ba kullum da kaya kana ɗaya kana yawo ka zamun banza kawai kar ka ƙara zuwa wurina Ƙarya fake miki ba wannan fa. ni dai na faɗa maka wallahi ba kariya muna yi ba wallahi mu yarbawa ba ma kariya na wallahi gode maka kaji na gode maka kirki sosai. da mu yi ba Na gode titi maka. Ni da kar ka ƙara zuwa wuri Sita da kuma Allah zan ki faɗa mama ta ka ƙara zuwa gidanmu ma wallahi tallahi sai na ɓata Kai. Wai me ka faɗa mata ne? mu faɗa misi ka je ka si mana Oke zuwa kai ka faɗa mata abin da na je yi? a to so kike mu yi kariya gaskiya ne mun faɗa yi Kai ba za ka yi dan sa kaiwa ka dan faɗi wani al'amarin ba? a gaskiya wallahi gaskiya ta gariya ba dadi Ban bi ka sanin ƙarya ba daɗi ba? a to kin sani kuma sai ki samu mu yi kariya Yanzu dai da gaskiya ka kabaran mu da soyayya ta hankalinka ya kwanta. a gaskiya ne ba wai bare da soyayya kunu ne da za a bare da su Oke hawa wani iyo kake ka faɗi gaskiya kenan? wallahi gaskiya mun faɗa kuma mu Ni ba za mu yi kake cewa ka kariya faɗi gaskiya? In ka ƙara na rantsi da girman Allah naushi ne zai raba mu da kai. Allah. Allah ya yi sa munafika Ne kake tunani ya dungure kawai kai? In ka ƙara dungure min kai in bai na ma ku tafi ba Allah ya. Allah ya yi sa In munafika na ƙara biyo hanya ka biyo wallahi na ƙwarar da kai. wallahi sai mu haɗu